Albishirin ku mutanen garin Gombe, Sokoto da Azare. Ni Minal Ahmad, nazo muku da babban sako. Jamaji Academy ta bude ajujuwan koyo da gyaran turanci a inda kuke. Wannan babbar dama ce ga matasa, dalibai, ma'aikata har ma da 'yan kasuwa. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Kuma sai an gwada mutum, za a san ajinda za a sashi. Masu sha'awar shiga su neme mu domin mallakar form da kuma yin register. A Gombe za a same mu a cikin Anhamna Plaza, kusa da Darul Arkam Federal Locus. A Sokoto za a same mu a Plaza No. 14 kan titin bypass, kusa da kasuwar Dankure. A garin Azara kuma za ku iya samun mu a Zamanta Plaza da ke bakin kasuwa. Sannan muna budewa kullum daga karfe 9 na safe har zuwa 6 na yamma. Akwai certificate idan an kammala. Abuja da sauran jihohin Arewa, Jamaji Academy na nan take. Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a 0800 67 11 91.